yanzu mu matasa za mu iya taruwa mu yi kwamiti mu ce baba Isa shi ba shi ke san takarar ma mu tsaye mu ce mu sai kai a haɗa kuɗi a biya masa, a haɗa kuɗi a siya masa da yadda aka wa ba a siya mai tiket a siya mai tiket a yi kamfen ko ba haka ba. Wannan duk su ne hanyoyi fa na samar da shugaba na gari. Gaskiya ne. Kin gani? To wannan shine, amma aka ce wai kawai a bar 'yan siyasa su zo su da malmalan su yanda suka saba kawai shekara 4 su zo su da malmalan ko kamar ba a kara. To ba wani canji za a samu. A haƙura ko me za a baka na wannan lokacin ka haƙura. Ku zo ku ga waye cancanta ku zaɓe shi kawai. Kuma sannan duk mutumin da ya zo za ku zaɓe sai zo ya faɗa muku ajandar sinsa. Me za ka mana in muka zaɓe ka sai ku yi kwamfiyarin ku gani. Ƙasashen da suka ce wasu Amerika wai sai kana gani. Donald Trump sun fito sun yi bayani, wancan ya fito ya rikin kowa zai fito ya bayani ga abin da zai, kuma abin da za su yi su za su fito media su faɗi cewa in na ci zan yi kaza zai kaza shikenan ba a buƙatar wani kuɗin ka. Za a zo based on wannan sai a yi mukarana a yi comparing a ga waye kamata. Wannan ya ce fa idan ya ci zai inganta harkar ilimi, matasa zai nema musu kaza zai kaza wannan zai ka hanyoyi state na ba su da airport zai samu musu zai kaza duk dai abubuwa kowa ya lissafa based on wannan sai a zaɓi mutum kuma sai a zo a gani yayi abubuwan da ya faɗa. Ajandas ɗin da ya ɗauka kansa zai yi shikenan in yi shekaru ɗin nan ya karya alƙawarin da aka yi karama za a zo a shekaru ɗin nan ba za a bar sai ta ba sai ku nuna cewa to wannan shine yanci ku nuna cewa baka mana komai ba abubuwan da ka lissafa za ka yi sabon ajandas ko nawa ne ma ka faɗa dai duk baka yi ba ko bi kai a cikin uku bai kamata a ƙara zaɓen ka ba a ɗauko wani a sa ya zaɓe shi yanzu turan ka duba Amerika inda ake siyasa kenan shekaru 4 mutumin nan amma yayyayi a ba sai zai sai da saka da shi saboda sun ga ko bai cancanta ya ci gaba, amma a Najeriya da wuya a yi haka. In dai mutum ya fara siyasa nan musamman ko takarar gwamna in dai shekara 4 nan ko da bala'i ko da sai ya zarce. Kuma wani lokaci ma ba wannan talaka ne sai ƙara zaɓa saboda mai ai kuɗi ne yake aiki. To dole sai an haƙura an cire yau kwaɗayi mabudin wahala sai an haƙura an cire kwaɗayin nan matasa su dogara da ɗan abin da Allah ya ba su kowa ya je dogara da kasuwancinsa. Wannan harkar bangan siyasan da bin 'yan siyasa ba inda za ta kai ka. Ka tsaya ka gina kanka ka gina rayuwarka Allah ya taimake ka. Ba wai za ka dora ni abin da yawa. Sawa da Allah gode bare da gaske to dakta sai ka ci gaba daga inda ya tsaya. A tunaninka ta wani hanya za mu bi wajen samun shugabanni na gari a Najeriya? Kamar yadda dama duk abin da nake faɗa a nan wurin a tunanina nake faɗa. Yawwa. A tunanina hanyar da za mu bi mu fitar da shugabanni kamar yadda Ibrahim ya faɗa shine kawai malamanmu shugabanninmu. Ni wannan shine tunanina mataki na farko. Malamanmu na addini da malamanmu na jami'o'i wanda suka yi karatu kawai su ne shugabanninmu. Mataki na farko kenan. To ai ka san mutane sukan ce idan aka zo magana irin wannan mutane sukan ce ya kamata a bar kowa ya tsaya iyakan shi ko ba haka ba, duk da mun san cewa malamai magada annaba amma wasu sukan ce a'a shi malami ya karanci alkur'ani ne saboda haka a bar shi ya yi ɓangaren shi, wannan ya karanci aikin likita ne a bar shi ya yi aikin shi, wannan siyasa ya karanta a bar shi ya yi aikin shi. To amma muna so mu ji ƙarin haske game da abin da ya sa wato abin da ya sa na ce malamanmu su ne shugabanninmu shi ne malami, tunda mu musulmai ne a tarihin musulunci da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo shi ne shugaban duk wani wanda yake musulmi. Shi ya kawo mana addininmu, shi ya kawo mana tsarin shugabancinmu, shi ne komai namu. A zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam kaji an ce ko kin ji an ce akwai gwamna kuma akwai annabi yana gefe yana wa'azi? Akwai malam? To sai dai wanda ake tura su haka su je su wakilci garuruwa. Waye tura su? Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugabanmu na farko, shine malaminmu na farko, shine ubanmu na farko. Saboda haka babu yadda za a yi ku kawo masu iliminku ku shugabantar da su a cikin shugabanci ko kuma a cikin al'amarinku su zo su tabar da ku, su zo su yi ta kwashe muku kuɗi, su zo su yi ta sa ana kashe ku saboda harkar mulki. Wannan shine dalili na ɗaya. Dalili na biyu, malami ba Qur'ani ya karanta ba, ko me ya karanta yana da 'yanci da ya tsaya ya yi
takara kamar yadda wancan ɗan sakandare da ya gama sakandare yake taya mutane hauka zai tsaya ya takara. Ban ga dalili malami ya tsaya zai takara a cewa shi malamin addini ba. Okay, saboda ba zai sata ba zai bari ka sata ba, saboda haka kake sideline ɗinsa kar ya zama ya bar kai bari kalaka ka ci abin da kake so. Kuma su ne ma ni a tunaniya su suka cancanci masu shugabanci tunda ai su suka da shugabanci. Ko ba komai like gaba akwai tsoron Allah daga gaba a zuciya. Ko ba komai akwai tsoron Allah abubuwan da ake ganin cewa yanzu misali dauki hadisin nan da ka kawo kana yasusuhum anbiya'uhum annabawansu da Allah ya aike su suke shugabanta su. Amma matsalar da muka fara samu yanzu shine su kansu malaman namu sun yi baya suna tsoron abin kuma suna tsoratar da mutane akan haka. Saboda ni ban sani ba ko saboda rashin fahimtar su suna duba situation da gani suke kamar mutum ya shiga kamar kawai shi ma ya lalace haka. Yawa to ni a gani na in suka shiga suka yawa komai zai gyara. Wannan mataki na farko kenan na zaɓar shugabanni. Mu duba mai ilimi daga cikin malamanmu na boko da na addini mu shugabantar da su. Na ɗaya ni a tunanina daga cikin abin da ya sa malamai sukan ja baya saboda yanayin society ɗinmu. Shi malami ba shi da ikon ya yi wani abu outside of abin da ya jibanci addini sai a fara ce mishi ya fara irin kaza ka gane yanayin dai society. So ina ga abin da ya sa yake ɗaya daga cikin abin da ya sa sukan ja baya kenan saboda su tsira da mutuncinsu. Yana daga cikin babban abin da ya sa suke ja baya. Yawwa. Sannan abu na biyu mu taho a tsarin abokance a duniyance a yadda masu siyasar suke practicing ɗinta. Ok, ni Baba Isa na zo na ce muku ina son tsaya ɗan majalisa ko in tsaya gwamna. Ku duba yanayin garin. Mun san akwai jahilai gama gari, akwai masu ilimi, akwai 'yan boko, akwai masu karatu na addini, akwai 'yan kasuwa. Ku haɗa ƙungiya. Bawan Allah kana son gwamna ne? To zo ka faɗa mana me kake da shi, kamar yadda Profesa ya yi bayani. Ku haɗu ku 'yan garin waɗanda suke wayayyu sun yi karatun addini sun yi na boko, da 'yan bokon kansu da 'yan kasuwa wanda suke riƙe da kasuwanci a wannan garin. Ku samu wuri ku kira malaman jami'o'i, ku kira ɗalibai masu karatu. Bawan Allah nan ku kira shi kamar yadda kika dasa mana kyamara, ku dasa masa kyamara, ku zauna ku kira mutanen gari ya zo ya faɗa muku abin da zai yi. Shi tsaron lafiyarmu, ya za ka kare lafiyarmu, yaya dukiyarmu, wani irin plan kake da harkar tsaro. Yau an zo 'yan kasuwa su ce wani plan kake da na bunƙasa kasuwancinmu, wani experience kake da akan harkar kasuwanci. Manoma me kake da akan harkar bunƙasa nomanmu. Ɗaliban ilimi me kake da akan harkar ilimin, ya za ka yi, muna matsaloli kaza. A wannan wurin mutum zai ci zaɓe. Bayanin da zai zo da shi da plans ɗin da zai zo da shi bayani a gaban mutane, wannan majalisar yanayin bayaninsa kawai ya ci zaɓe. In kuma faɗuwa ne daga nan kawai ya riga ya faɗi. Saboda idan mahaukaci ne ba plan a ƙasa ba shi da wani komai a ƙasa, dama dibi-dibi za ku gane kawai ba shi da komai. Saboda haka daga nan za ku ce mutanen gari wane nan ba mu yadda da takararsa ba mu yadda ya shugabance mu. Gaskiya ne. To amma misali kaga yanzu lokacin zaɓe ya zo. A tunaninka kana ganin lokacin zaɓe ya zo, wannan ya zo ya ba mu presentation mai kyau. Kana ganin saboda wannan ya zo to idan wani kuma ya zo kada mu bashi chance din zuwa ya mana irin wannan bayanin saboda mun riga mun karɓi bayanin wani ko ko ba ai dukansu za su zo. Ai kowa ya zo yana shi. Kowa ya zo ya zo wato. Ka zo mana ba da daɗin baki ba, me kake da abuci a ƙasa. Plan ɗinka kenan, agendas. Me kake da abuci. In kika duba yanzu siyasanmu a Najeriya yadda kika san ɗaliban jami'a ko ɗalibin jami'a mara ƙoƙari, haka tsarin siyasan da yake a Najeriya. Kullum repeating muke taimaka mu. Kamar ɗalibi ne ya shiga jami'a yana aji ɗaya, ya je aji biyu a yi masa repeating ya da aji biyu. Shekara mai zuwa sake masa repeating ɗan aji. Haka siyasa mu take. Idan wannan ya zo ya yi mana tituna ya yi shekara 4 ya tafi,
wani idan ya zo wannan titunan zai sake maimaitawa, zai sake repeating ɗin tenuwarsa ne, wancan ma idan ya zo zai sake repeating ɗin tenuwar. Wannan makarantu ne ba zai gina wasu, sai dai renovation. Sai dai renovation. A ce kwano kaza ya fara a gyara can kawai shi ba wani sabon plan a ƙasa na education, ba wani plan a ƙasa na harkar kasuwanci, harkar economy ɗin gari, ba komai, ba su da komai a ƙasa. Amma kamar yadda kuka faɗa na cewa a zauna tare da shi wanda ya zo yana so ya yi mulki, misali yanzu kun ce mu haɗa kai mu 'yan kasuwa 'yan waye da a zauna a yi sa shi a tsakiya faɗi me zai yi me zai yi me zai yi. So ba kwa tunanin da bayan wannan magana akwai wata takarda ne za a rubuta ko kawai maganar za a yi a tashi shi kenan idan ya ci zaɓen kuna gan zai aikata wannan abin bayan an yi wannan? A yi wannan tambaya ta ce. Misali, ai na faɗa ne waɗannan mutanen ɗalibai masu ilimi wayoyi wanda suka yi karatun boko na gari da komai. Dama ai ƙungiya ce ta wannan gari mai zaman kanta. Abu ne yake a tsare. Kana nufin kenan ya kamata a ce kowane gari suna da irin wa'annan ƙungiyoyi? Kowane gari akwai su. Kawai mu matsalar mu misali a Najeriya. Corruption. Banda ma corruption ɗin, mu ba mu da jajircewa da ni zan kira Ibrahim in kira ki in zo in fara initiating ɗin wannan abin kuma mu dage mu tafiyar da wannan abu yadda yake. A'a, kowa za ka je ka kira Allah. Ni ba kuɗi za a samu. Ni ba ni da lokaci. Wallahi ina in kuma an zo an zauna ana yadda za a gyara sai kan ce ma ni ba lokaci ina da meeting ko lokaci na Allah ya fure ina da wani abu. Ya dinga ba haka kenan. Sannan na biyu sai a samu za a iya samun bargurbi a cikin mu 'yan siyasan nan su shigo ta baya su rusa wannan abu. Amma dai a ra'ayi halin in aka yi wannan abu zai sa a samu da shi a gabanni na gari. Yanzu abin kunya wai wannan abin da nake faɗa yi manya-manyan 'yan jaridanmu da muke da su da 'yan boko da ɗaliban ilimi na addini da na boko da komai ba sa shirya wannan abin. Wai sai BBC ta taso daga London ta zo ita za ta shirya wannan abu a Kano da waye ita za ta kikira wancan. Akwai sarki a Kano, akwai wakilai a Kano, akwai masu karatu misali kowace jiha. Su waɗannan 'yan garin manya-manyan da kowa ba za su shirya wannan abin ba. BBC wa take wakilta? London. Wakiliyar wace ce? London ko? Can take wakilta. A BBC na akwai ɗan Nijar, akwai ɗan Kwatano, akwai ɗan Chadi, akwai ɗan Ghana. Su za su shirya mana wannan abu. Mu ga mu nan 'yan gari sai dai kullum tutiya mu 'yan boko in an yi magana mu 'yan boko in an yi magana mu 'yan boko mun yi karatu. To Allah dai ya kwace mu kawai. To amin amin. Tunaninku me ake nufi da jam'iyya? Mai ake nufi da jam'iyya? Aka ce wannan yana jam'iyya kaza, wannan yana jam'iyya kaza. To, za ka ba da amsa ko wannan tambaya ta ce? To gaskiya ina da tambayar ka ce. Idan ma ya dan abin da zan ce, ke kina tambaya ne akan mecece jam'iyyar ko kuma kina tambaya akan ita me amfanin da ita asalin jam'iyyar? Gaba ɗaya. To wannan tsari ne wanda demokuraɗiyya suka kasa, tsari ne wanda tura suka samar da shi kuma Najeriya take tafiya a kai. To shi ne kamar yadda muke da jam'iyyu kamar misali ta jam'iyyar APC, PDP, NNPP, ABGA da sauransu kama a Najeriya tunda muna da jam'iyyu kaca-kaca. To wannan jam'iyyu amfaninsu shine su suke tsaye da ɗan takara. In za ka fito ka yi ta kamfen kana ta kashe kuɗinka ko kana ta kiran jama'a ka ta magana in baka da jam'iyyar aikin banza kake. Ki zo mutum ba zai iya fitowa takara ba sai yana da yanzu ka fito kawai single ka ce kawai kai sunan ka wani kai posta ka gama aikin banza. Kamar mutum ne za a ce kamar mutum ne zai ta yanka kare ciyawa. Kin gane ko ai kare ba cin ciyawa. To in ka gama wannan wahalar a banza kai ta in dai baka da jam'iyya da kali da ita da za a ce kai dan jam'iyya kaza ne. To wannan shine tsarin da sakawa. Kuma wannan jam'iyya tana da advantage tana da disadvantage. Wani lokaci ma disadvantage din ta yawa saboda a jam'iyya ɗaya za ka iya samun mutane na gari da kuma waɗanda ba na gari ba. Sai yi kuma a zo ka zo wani za su shiga cikin karuwa za a iya samun yana da quality sai yana da nagarta wanda ya kamata a zaɓe shi a matsayin sa na wani. To amma ya zo ya shiga wata jam'iyya ta mutanen da ba su cancanta ba. Kuma dan dolensa tun da jam'iyya ɗaya suke dole su ma bai musu kamfen. Kin ji inda matsalar take. Dole musu kamfen duka tare ake kai mun ga kana da nagarta ga ka a jam'iyya kaza. Kuma ga wasu nan suna neman makamai a jam'iyyar ka su kuma ba mutane suke ba kai kuma ka dage ka ce top to bottom. Ka ce zaɓe daga sama a ƙasa din jam'iyyar rai. To wannan yana daga cikin abin da yake cutar da mu a siyasance a Najeriya.
kamata a ce ko da mutum ya tsaya a wata jam'iyya idan aka zaɓi kaga cewa shugaban ƙasa ya dace a zaɓe a wannan jam'iyyar, to idan ka zo gwamna kaga cewa wannan wanda aka sa a wannan jam'iyyar bai cancanta ba, to ka canja. To yanzu wannan ribas ɗin ne mu har yanzu ba mu waye ba a Najeriya. Yawanci wanda muke zaɓe a Najeriya kawai in mutum yana wannan jam'iyyar, kawai jam'iyyar da ƙasa har ƙasa. Kana nufi yanzu misali idan mutum ya fito a PDP, idan ina son gwamnan ne kadai ba dole su na zaɓa sauran ba. Yawwa, shi gwamnan shi kadai zaki zaɓa a jam'iyya mai alamar lema misali. Ba wai muna jan wata jam'iyya ba, ko misali muka yi a jam'iyya mai alamar lema kila kai gwamnan kaga ya cancanta ka zaɓe sai ka zaɓe. A jam'iyya mai alama kuma tsintsiya misali a shugaban ƙasa kaga shi dace ka zaɓe, to ba kowa annabi ne suke, mutane ne suke da irin wannan bambanci wannan abubuwan ba. Kawai daga sama har ƙasa ake, kuma su ma 'yan siyasa suka zo kira abinda suke nuna shine mu jam'iyyar mu daga sama har ƙasa. To kin ga wanne yana cutar da mutane sosai, tunda jam'iyyar nan ta haɗa bara gurbi da nagari, kowa an zo an cako. To wannan jam'iyyar gaskiya ba ƙaramin matsala ba ce ta wannan bangaren. Ita kuma amfani ta kawai alama ce, ba kowa bane zai iya bambance mutane ta suna. To amma ko mutumin karkara ne wanda yake zaune a ƙauye, idan ya zo aka ce mai to kawai wane da kake so ka zaɓa, in ka ga alamar masara shi ne. To kin ga kawai ko bai karatu ba amma kawai ya dai san masara ai. To shine amfanin jami'a, kawai alama ce wacce idan mutum bai karatu ba, yau zai gano wannan masara ce, to zai dangwala da masara, ya zaɓi wancan wanda yake nema. In ya ga kusa daman da yaman ya san jam'iyyar wancan, da sai sa zake ko sun je kauye in suka ji suna kamfen a kawai sai to kun gani ita jam'iyyar ita ce mai alama kazan nan shi za ku zaɓa, haka suke cewa saboda ba zai ka zo ka samu mutumin karkara wanda bai boko ba ka dinga ce mai wane shi za ka dangwala, saboda bai yi wa ma bai iya karanta sunan. Amma ka ce mai masara ce, duk inda ka ga masara ko duk inda ka ga lema ko muni dangwala, to shine kusan amfanin ta. Amma disadvantage ɗinta gaskiya ya fi wato tana cutar da mutu wani bangare. Amma ga Baba Isa zai ƙara tattara bayanai game da wannan. To ba da Baba Isa ka ji an dawo gare ka, sai ka ƙara mana ƙarin haske game da abin da ake nufi da jam'iyya da kuma muhimmancinta a wurin. Ɗan ƙarin hasken da zan yi kaɗan ne kan abin da ya faɗa. Abu na farko dai ita jam'iyya ne ce jam'iyya a taƙaice shine ita jam'iyya kamar bajo ne, kamar yadda ya faɗa. Wace makaranta kake, daga an ga bajon ka an san makarantar ku, kawai shine wace jam'iyya kake, daga an ga wannan jam'iyyar an san wane dan jam'iyya kaza ne. A takaice kenan wannan ita ce jam'iyya. Sannan abu na biyu kuma amfaninta, hakika jam'iyya tana da amfani. A tunani na zan faɗa fa, ba wai a yadda ake practicing ba wai a yadda yake a literatures da sauransu ba, a'a a tunani na abin da ya kamata abin da ya kamata mu gyara shi ne, ina tunanin wannan jam'iyyu suna da amfani ne a lokacin zaɓe. Daga an yi zaɓe lokacin su yayi ne ya ƙare. Misali, me yasa na faɗi haka? Za ki ga akwai shugaban jam'iyya. Shugaban jam'iyyar nan yana wakiltar wasu mutane ne a wani ɓangare. Kin fahimce ni? Shi ma wancan shugabancin jam'iyyar yana wakiltar mutane ne a wani ɓangare. Idan ni na ci zaɓe a APC, that means duk abin da na samu a harkar shugabanci na, wai 'yan APC kawai zan kirawo in zo in ba su wannan abin da na samu, wanda wannan dukiyar da zan zo in raba musu ba ta su bace su kaɗai. Waɗannan NPDP da NPDP da APC da NCC da kowa da kowa, dukiya ce ta kowa da kowa. Me dalili za a ƙirƙiri wata jam'iyya tsawon shekaru 4 a rika ɗebo kuɗin ana ba su wai su ne 'yan jam'iyya? To anan ba ta da amfani. A tunanina kamata ya jam'iyya ya zama shekara 1 kafin zaɓe a kafa jam'iyya. Ana gama zaɓe, daga an gama zaɓe a rusa jam'iyya. Ba mu san ka ba sunan ka ɗan PDP ba, kawai in kai ɗan Kano municipal ne, in kai ɗan Kwara ne, kawai ɗan Kwara muka san ka. Kai shugaba ne kamar yadda na faɗa, kai uba ne na kowa. Duk abin da ka ɗauko a can, hakkin ɗan PDP ne, hakkin ɗan APC ne, hakkin ɗan ANPP ne, ka raba musu daidai, saboda dukiyar tasu ce gaba ɗaya. Wannan wani platform ne da ka tsaya ka ci zaɓe a ciki. Saboda haka idan yanzu misali zan miki tambaya da ke taimun tambaya, don Allah ki bani amsa. Yanzu an ce takarar
shugabancin jam'iyya na ƙasa a APC naira miliyan 20. Shugaban jam'iyya naira miliyan 20 za ka sayar nufin. Don Allah tambayar da nake so da ke da ma 'yan kallo gaba ɗaya amsa mu, wannan miliyan 20 ɗin me amfaninta? Shin taya za ta dawo maka? Business ne? Gaskiya ya yi yawa. Shin ɗan takara ne zai baka, zai da maka da ita in ya ci zaɓe? Da wani kuɗin waye? A ina aka samo shi? Kana tunanin kayi ne don kishin talaka, taimaka talaka, shi sa ka sayi fom ɗin takarar jam'iyyar miliyan 20? To idan haka ne, kai shugaba ne? Shugaba ne na Kano? Ko shugaba ne na Abuja? Me matsayinka? Gaskiya wannan tambaya ce mai wahala amsawa. Don Allah ina neman amsa nan. Me matsayinta wannan miliyan 20 ɗin taya za ta dawo maka? In kai ne don kishin talaka, kai ba shugaba ne na komai ba. Sannan ba lallai ne ba ka ci ba. Ba lallai ne ka ci ba. To ta yaya? To shi sa na ce a takaice ni a waje na amfanin jam'iyya kamata ya a ce a kafa ta shekara 1 zuwa zaɓe. A gama shirye-shirye a mata shugaba da komai da komai. Ana gama zaɓe a tattarawa watsar da ita. Ba ta da wani amfani a ce wani ga shugaban jam'iyya, ga wani PRO na jam'iyya, ga wani jam'iyya har shekara 4. Wannan ba ta da wani amfani a wajena. Hanya ce kawai ta zirarewar kuɗin al'umma, hanya ce kawai ta cutar da al'umma, ta ɗaukan kuɗin mutane wai ana ba 'yan jam'iyya, bayan su wanda ba 'yan jam'iyya ba da talakawan da mutane suna da haƙƙi a cikin wannan kuɗin. Wannan shi ne. So madalla, mun gode kwarai da gaske. Masu kallon mu da fatan kuna ilimanta sannan kuma kuna karuwa matuƙa da wannan shiri namu na yau. Tambayar mu na gaba shine wasu qualities ne ya kamata a ce shugaba yana da su? Wasu irin qualities ne ya kamata mu duba a cikin shugaba? To, shugaba wanda zai shugabanci al'umma, qualities da ya kamata a ce na da su, halaye nagartattu wanda zai fuskanci wannan al'ummar tasa suna da yawa. Sai dai nima faɗan da takaice abin da na sani, in ya so His Excellency Baba Isa ya kara. To a takaice dai shi shugaba ana so ya zamana yana da tsoron Allah na farko. Yawwa ya zamana yana da tsoron Allah, kuma ya zamana very active. Na ce very active da Hausa shine me kenan? Ya zama yana da ƙoƙari, yawwa da jajircewa da kuma manufa akan wannan al'umma. Kuma ya zama da wannan al'umma su ne priority ɗinsa. Duk wani abu ya zama koma bayan wannan al'ummar tasa. Tunda kamar yadda muka sani magabata da aka yi shugabanni na musulunci na da ana jin labarin su yadda su kawai ne al'ummar tasu. To wannan shine quality da ya kamata ta shugaba ya tsaye da shi. Kuma sannan ya zama da mai ilimi, wanda tun a farko ya kamata ta na ambaci wannan. Ya zama da mai ilimi ne na addininsa sannan kuma da na zamani. Ya zama da ya san rayuwa kuma wayayye ne, kuma yana da ilimi na siyasa. Bayan ilimi muka ce ilimi ya kasu kashi. Akwai ilimin sa na addinin da yake, tunda shi wannan zai iya juya ya zama musulmi ne ko kuma aka san haka. To kamata ya dai a ce dai shugaba duk dai tunda irin tsarin da muke rayuwa a Najeriya zai iya zuwa shugaban nan musulmi ne ko kuma Kirista ne. To ni a na ra'ayin gaskiya a tunanina bai kamata a ɗauko wanda bai da addini ba ce za a ba shugabanci. Kamar misali wanda kamar pagan misali. Ya zama dai shugaba ya zama yana da addinin da yake jingina kansa da shi, ko ba haka ba. Kin ga a takaice yana da wani belief cewa abu kaza in yi daidai ne, in yi abu kaza mara kyau ne, sai ya san cewa akwai ukuba ko bai a duniya ba, ya san a lahira zai haɗu da wanda zai masa hukunci. Kin ga musulmi Kirista duk sun yi imani da wannan. To wanda kuma kin ga aka san haka kawai rayuwarsa yake baragada, kwata-kwata ma shi ba ruwansa duk abin da ya to, amma aka ce mutum yana da wani belief, to wannan zaki samu yana ɗan ƙoƙarin ya ga ya taƙaita wasu abubuwa da. To dole ne shugaba ya zama ya haɗa waɗannan qualities ɗin, kuma ya zama yana da manufa don ya taimaki al'umma, ya yi wannan abin zai ɗauki cewa da 'ya'yan nan 'ya'yan talakawa wanda yake wakilta da 'ya'yansa duk kusan ɗaya ne. Duk abin da zai taɓa 'ya'yan talakawa da 'ya'yan mutanen da yake wakilta da 'ya'yansa duk zai ɗauka ɗaya. To wannan shine asali shugaba wanda yake nagartacce. Wannan dai shine a takaice. An miko maka abu. To, a takaice dai tambaya ce zan yi, ko kuma abu ne wanda yake a fili. Misali da Allah subhanahu wata'ala ya yi ƙoƙari ya aiko shugaban duniya, me ya fara jahaza wannan shugaban da shi?
tambaya ce ranka da yan kallo gani tambaya ko yan kallo miki da ba ilimi ko ilimi Allah ya kalle na farko mataki na farko shugaba dole ya zama yana da ilimi. Ilimi shine mataki na farko na shugaba, domin annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya yi niyyar bashi shugabancin duniya ilimi ya fara aiko masa. Abu na biyu, shugaba ya zama mara kwaɗayi. Abu na uku, ya zama mai tausayi. Abu na hudu, ya zama wanda ba shi da ƙabilanci, mara ƙabilanci. Abu na biyar, ya zama mai ɗabi'u masu kyau. Abu na shida, ya zama mutum ne jajirtacce mai ƙoƙari. Wannan a takaicen takaitawa kenan. Kowane abu na shugaba kamata ya ce mabiya suna koya. Duk abin da yake a tattare da wannan shugaba kamata ya ce mabiyansa suna kwaikwayonsa saboda halayen masu kyau ne ko ɗabi'unsa, iliminsa, ƙoƙarinsa, jajircewarsa, kishin ƙasa dole. To waɗannan su ne abubuwa kaɗan daga cikin halayen da ya kamata a ce shugaba yana da amma wata tambaya baka ba da amsa ba shine wai ta za a gane cewa wannan bai da kwaɗayi shi shugaba misali shugaba mai kwaɗayi da mara kwaɗayi ai magana ce ta Hausa. Idan mutum ya fito kwaɗayinsa zai bayyana a fili, a'a shin wannan kujerar so yake ya amfanar da kansa, ya amfanar da 'ya'yansa, ya tara dukiyar al'umma, ko kuma me? Ko wataƙila ma ya ɗan taɓa rike wani mukami an ɗan gainin kamun da yasa kafin ya gani. Daga rekod ɗinsa za mu gane mai kwaɗayi ne ko mara kwaɗayi ne. Me yasa idan za a ba mu aiki ko idan za mu wani abu ake cewa kawo CV ɗinka? Saboda mu gane rekod ɗinka na baya, shin kai mai kwaɗayi ne ko mara kwaɗayi ne? A'a, kana da ƙwarewa ko ba ka da ƙwarewa. Duk tarihinka mai kai a baya muke so mu gani. Wannan shi zai nuna mana kai mai kwaɗayi ne ko kai mara kwaɗayi ne. A'a, ci gaban al'umma kake so ko kuma a'a ci gaban kanka da 'ya'yanka kake so. Wannan shi ne uba na gari. To wasu kallon mu na fatan kuna bibiye da mu, kuna ilimanta, kuna nishaɗanta, sannan kuma kuna karuwa matuƙa da wannan shiri namu na yau inda muke tattaunawa akan siyasa a Nijeriya. So a tunanin ku wasu irin abubuwa ne kamata a ce ɗan siyasa ya yi wa matasa bayan ya ci zaɓe? To, wannan tambayar tana da faɗi amma ni zan faɗa a takaice sai excellency ba wai sai daura. To abin da ya kamata a ce ɗan siyasa bayan ya ci zaɓe ya yi wa matasa, na farko dai matasa kin san babban abin da suka fi bukata na farko in aka ce ilimi, waɗanda abin da ya shafi ilimi shine abin da ya kamata a ce shugaba ya fara mai da hankali, concentration ɗin sai tafi kai sosai akan matasan na a inganta harkar neman iliminsu, musamman a cikinsu tun da matasa sun kasu kashi akwai wanda da ya taso kawai karatu yake so ya ga ilimi ya zama yana da wani profession, ko ya zama injiniya ko ya zama likita ko ya zama masanin ilimin harkar noma, kowanne bangarori da dama. Akwai waɗanda kuma suke so sun a bangaren kasuwanci. To matasan nan a inganta bangaren abin da ya shafi iliminsu, kar a bar matasa da jahilci, ya zama na bangaren ilimi ya inganta shi. Wannan na farko. Waɗanda kuma bangaren kasuwanci suka rika su ma a yi supporting ɗinsu, a ga ya za a taimake su a bangaren kasuwanci nan da suke a mayar musu abubuwa na zamani da suke bukata, irin kamar modern market da ake budewa inda suna karkasa kaya akan titi da waye. Gwamnati ya kamata ta zo ta shirya ta musu shaguna inda kowa zai je sa kayan sa da abin da ya kamata, wanda ma ake ganin ya kamata a tallafe su, a ba su jari ko a ba su hannun jari, ko irin tsarin da gwamnati ke kana a baka aran kuɗi jari ka je ka yi abubuwa lokaci kaza ka da su. Duka wannan tsari ne wanda matasa, kan da ya bar matashi ya zauna haka baya komai, saboda matasan nan su ne garin bayan al'umma. In dai aka bar matasa suka lalace to al'umma ta lalace. To wannan shi zai sa matasa su zamana suna da abin yi, masu karatu na yi, masu aikin su na yi, masu aikin noma su ta ko ina gwamnati na taimaka, wanda noma suke gwamnati nan ma ta tallafe su. Kadda a bar matasa su zauna suna zaman banza.
wannan na daga cikin abin da ya kamata a ce gwamnati ta mai da hankali a kai. Waɗanda suka yi karatun kuma gwamnati ta tabbatar da cewa tana kokari ta ga za ta yi ta samu masa ayyukan yi, kowa bangaren da ya karanta ya zama da gwamnati ta nema masa aikin da zai kar ya zauna ya yi karatu kuma gashi yana zaune ba abin da yake. Wannan na daga cikin abin da ya sa matasan ma suke kokari su ga sun zaɓi shugaba. Za ki ga matasa suna cewa su abin da suke so a samu musu da aikin yi, kuma duk 'yan siyasa nan sun san me manufan matasa kuma me matasa suke so. Sai dai kawai wanda bai da niyya ya ki, amma kai ka san matashi idan ya taso burinsa ya samu aiki abin da zai yi ya dinga taimakon kansa, amma san samu ne taimaki ma 'yan uwansa da iyaye da yawansu. To wannan gaskiya shine mafi muhimmanci abin da nake gani ya kamata abin da shugaba zai bayan ya ci zaɓe, in dai abin da ya shafi matasa ne. Babu kamar ilimi da kuma inganta musu harkar kasuwancin su da kuma abin da ya shafi rayuwarsu na yau da kullum. So madallan gode kwarai da gaske. To ba zai saka ji abin da shi pharmacist ya faɗa, me za ka ƙara mana a cikin bayanin shi akan abin da ya faɗa? So alhamdulillah game da abubuwan da ya faɗa, kusan mataki na farko shine ilimi kamar yadda ya faɗa. Ilimi shine ginshiƙin rayuwa. Idan kana so ka gina mutum rayuwa, to ya kamata ce ka ba shi ilimi. Idan muka duba misali, lokacin da mai girma sai na faɗa wallahi kwankwaso sai na kira sunan shi, ko ka zage ni ko ka zage shi ko kana kinsa ko baka kinsa, wallahi sai na faɗa. Duk matasan da ya iba ya kai su makaranta suka yi karatu, yau sun zama wani abu. Daga cikinsu akwai waɗanda suka zama malaman jami'o'i internationally malaman jami'o'i ne wanda an yi recognizing ɗinsu internationally. Ya gina musu rayuwa ne na har abadin abada. Ba za su taɓa manta da shi ba. Za su taɓa manta da shi. Akwai pilot, wasu na pilot. Akwai, ba za su irgu ba. Wasu likitoci, wasu ba. Mataki na farko ka ba su ilimi, ka gama gina musu rayuwa. Abu na biyu shine ɗabi'a, ka gyara matasa ɗabi'unsu. Zan yi bayani. Abin da ya sa ɗazu na ce system ɗin siyasar mu a Najeriya kamar system ne na jami'a wanda muke ta maimaita abu ɗaya. To haka a ɓangaren matasa da ɓangaren shugabancin mu duk haka muke tafiya. Abu ɗaya kawai muke ta maimaitawa. Wannan shugaban idan ya zo skill acquisition centers, idan ya zo tallafi empowerment, shine abin da ake. System ɗin ya ƙi tafiya haka. Amma mun ƙi mu zauna mu canja mu duba, mun kasa samun shugaba mai tunani da zai zauna ya ce system ɗin mai isa yau shekaru kaza ya ƙi existing, ta ya za mu gyara. To me yake faruwa? Kamata ya yi matasan nan ilimin nan da ake koya musu, ba muna cewa in an ba mutum ilimi dole sai ya zo ya aikin gwamnati ba. A'a, ya za ka yi translating ɗin abin da ka koya na ilimi zuwa sana'arka, ka dogara da kanka. Yanzu misali, in baki misali, a ce a Kano, a yi min afuwa ina ta kawo misali da Kano da sauransu. Yanzu misali a Kano muna da Bayero University, muna da Northwest University, muna da KUST Wudil. A ce kowanne a cikin makarantun nan muna da Faculty of Civil Engineering, muna da Department of Civil Engineering, muna da Department na Architectures, muna da Electrical Engineering, waye da sauransu. Amma wai gwamnatin Kano idan ba individual in kasuwa in kwangila da za a ba su kwangilar titi a cikin gari, a ɗauko a ba malaman jami'o'in nan mana, ko wannan faculties ɗin da muke da su wanda su abin suka karanta, wanda suke karantar da wannan abin, a ɗauko wannan aikin a ce ku gina mana wannan titin biyu ke ɗin, yaran nan da kuke koyawa karatu ku ɗebo su ku zuba su yi mana wannan titin. su yi putin su sa karatu na su yi practice into practice. Ba wai a ta ce musu in ka gama ba za ka samu aiki ba, in ka gama kamar yadda shugaban kasa ya yi wani kuskure wai ku je ku yi science wai wannan ɗin wani an gama ba za a samu aiki ba. A'a, ko me kai a koya maka yadda za ka yi translating ɗinsa into ideas, yadda za ka yi translating ɗinsa ka iya aikin. A ce wai ka gama ga
professors a UK, ga professors a universities ɗinmu muna karatun ba mu san amfani shi ba. Wai sai a je a ɗauko mai diploma a China a zuwa ba shi titi a Najeriya, ga professors da faculty of engineering duk ba shi da amfani, muna spending ɗin kuɗi. To matakin farko in ka ba su ilimi, ka zo ka yi musu wannan translating ɗin wannan ilimin into practice, ya za su yi su amfana da wannan ilimin, ba wai kawai ka faɗa musu. Ina fata kuna fahimta ta. Abu na farko ka ba su ilimi, ka koya musu yadda za su dogara da kansu da wannan ilimin. Yawwa. Abu na uku shine waɗanda ba su da interest akan ilimi, waɗanda ba su da wanda kasuwanci suke so, ya za ka yi, ba ka kira su ka ba su jari 10,000 su tafi ba, a'a, an gwada yaƙi. Kai kwamiti na bibiya, za ku kawo mutum 20 ko mutum 30 misali, ku zo ku ba su training akan abin da kuke so su yi. Wannan kwamiti din su za ka ba kuɗi, su ba waɗannan mutum 10 da kuka yi training, a ba su shekara 1, a tabbatar sun